Ah, wani cikin ne ko mai na ta wa ga doka bude ba siya ne ban ce kake ne ko mai ina ma dan kwance ne wallahi nan ci a ba karfi bismillah kana abin kusan karfe 8:30 ba ne takwas da rabi a kai fa sai da ni ko ran kira da mali a hanya ko ba haka ba wallahi kuma ina so in sanar da kai Allah ne mai ruwa to ba da amma kawai na kira ta laita to ya magana tafiyar mu ka san dai tafiyar mu yana wazo ba gashi kuma hajiya ta yi tafiya kuma ban sanar da ita ba so you have to go da hada rasa ya tafiyar mu ta mutu saboda san musan abin da ya kamata a yi sakamakon wannan supervisor wanda suke tura a sun tura supervisor su gan mu ba kawai da mu sau da kai mata da ka kira ta ka faɗa mata muna da tafiya gashi ka zuma ya ce maka ba matsala san da abu ba matsala kira ji yanzu nan sanar da ita assalamu alaikum wa alaikum assalam mami na kwana lafiya kalau ya aiki ya hanya sai lafiya kin ce mun Nabila za ta zo kuma har yanzu ban ganta ba wallahi Nabila ba ta zo ba yanzu gashi kuma maganar tafiyan nan namu ya riga ya taso wallahi umma tafiya har ya zo to amin amin na gode sosai to na gode thank you mom thank you mom thank you hey tina wallahi hadda addu'a ce ka faɗa mata wallahi na faɗa kuma komai yayi normal komai yayi normal yanzu alhamdulillah idan ga maka ta bani ta man dan gaisa ba ka mu kila ta mara ba da wani hannun ka ba ta yi ka san na mata laifi ka san na mata laifi to za ta tafi maka kun yi sallama to ai laifin kai da kada mun ta tafiya ba laifin kai da baka sani ta tafiya ai tafiyan na ta ba za ta yi mu Wa'alaikun salam wa rahmatullahi. Allah muna tambayan gidan sarki ne. we are looking for the emir of Islam. The house of emir of Islam. Okay, the house of emir of Islam, yeah. Okay, what you do is just follow this street. Follow this street. That's how if you are going, there is one building. The man fenced the house. Okay. But the king house is is opposite of the fence. Okay, I understand. To reach there, just ask of the just ask of the just ask of the emir. Yeah. Okay, sir. No problem. Thank you, sir. Thank you very much. Thank you very much, sir. Thank you, sir. No problem. Thank you. Bye. Mm-hmm.
Ranka ya daɗe mu baƙin ku ne. Ku daga ina ne kuma me ke tafe da ku? Ranka ya daɗe mu mun zo daga Jigawa State ne. Mun zo botar ƙasa ma'ana service. Wannan shine ID card namu. Ku da zuwa. Sannan ku da zuwa baki. A kai su masauki sannan a faɗa musu dokokin garinmu. Samari kuna ji na? Nan garin za mu ba ku masauki amma ba za mu ba ku abin shi da abin sha. Nan garin muna da mata masu kyau amma ba za mu ba ku ba in kun kalla akwai wahala. Mun ji kuma mun fahimta. Kuma insha Allah ba za mu sa'a da dukkan abubuwan da kuka faɗa mana ba. Kai sarkin gida a kai su masauki. Gudun da za ku kafa na kuna tashi kuma kuna samu abin da za ku ce zan kun ce kuma ku samu kudi ku huta wannan kan an baku wannan zama na ku ne mun bar muku har lokacin da kuka gaje kuma ku ba mu waje. Zuciya. Ka nan kenan. Wallahi ina nan ina shan iska. Ikon Allah. Wai ka duba Allah ka mu wata ƙarya yin sabis. Wallahi tallahi. Ni wallahi yanayin garin ma burge ne yake. Wai ka duba mai garin nan yace wai kar mu kula ƴan matan su. Kike cewa? Ka ji ba. Ni bakan soyayya na tafi bana amsa kira ko za a yi rai da da yabo su ƙara tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya halicci wannan kyakkyawar halitta. Salim Smart on the beat. Kai kaga abin da na gani kuwa? Assalamu alaikum. Dan Allah in ba yake ina son magana yake. To ina jin ka. A karin farko da na ganki, na ji ina son ki a zuciya na. Wannan ita ce dama ta, domin in kin tafi ban sanya zuciya ta za ta kasance ba. Za ki tafi baki ce komai ba.